Welcome this channel A.K.A Baluke. Hip hop never give up. Yeah, na fara sai sun tsara kar ku ƙara rafin dina sai na tsara kar ku ce mun na fi tsara baby na karka tsara ba batun ina gadara ƴan mata na sun fitara kwashe tuwo sai da mara boys dina na da ƙara bana yawo sai da fara ba a damu sai da fura mashin dina baya ƙara plus dina babu gyara. Let's go. Yau za mu ba ku tarihin wane ne asalin mawaƙi Naira Marley. Naira Marley dai sunan shi Abdulaziz Fashola. Abdulaziz Fashola dan gidan Fashola a Ninyo Ogomosunki, dan gidan Hajiya Mandela Samuel Okama, wadda take gasa masara a unguwar Salunka da ke jihar Lagos. Kun ganta nan tun tana gasa masara, Allah sarki lokacin ba kuɗi. Daga nan Naira Marley yayi wata makaranta da ake kira Nurul Aulad da ya Islamiyya ya sauke Alkur'ani a shekarar 2002. Naira Marley ya saukar Qur'ani tun yana yaro dan mitsitsi. Kun gan shi nan yayi sauka, mutane sun yi farin ciki. Naira Marley yana dan shekara 14 ya fara tunanin ya fara yin waka a wata makaranta da ake kira Salsa Pandora Academy da ke garin Lagos. Yanzu kuma ya taso ya makarantar University ta Lagos ya karanci course din cyber security. Tun daga nan ya fara tunanin ya za a yi making money sakamakon baya jin daɗin ganin babarsa na sai da masara, baban shi na da shago na sai da kati da kuma madara da dan siga da garin kwaki. Suna manajin ɗin rayuwarsu, ana biya mai kuɗin makaranta. Allah sarki rayuwa. A nan ne wani abokinsa da ake kira Jobson Onkala, wanda suka yi makaranta da shi, ya fara jansa ta yanda za su waka. Naira Marley yana shi ba zai iya ba. Daga nan abokin nan nasa ya ce mai to su je gasar rawa a wata makaranta da ake kira Manduality Safeka. A wannan makarantar Naira Marley ya yi matukar kokari na zama kwararren mawaki. Daga lokacin ya fara sa yin waka a ransa tun yana wannan rawar. Naira Marley ya taba karyewa a kafarsa ta hagu yayin da yake wata rawa da ake kira Manjota Kasaniya. Wannan rawa an samu ta ne daga garin China a wani gari da ake kira Changhun Kachu Machuwa. A wannan garin ya yi matuƙar ƙoƙari na iya wannan rawar lokacin da suke Lagos. Wata malamar ce mai suna Fasuwa Semaniya wacce ta zo ta koyar da su wannan rawa. Ya zama na farko a wanda suka iya rawa a wannan shekara. Naira Marley ya yi matuƙar ƙoƙari, daga nan ya fara sawa ransa sha'awar yin waƙa. Daga nan ne Naira Marley ya fara wata waƙarsa mai suna Safata, wani yare ne da ake kira a garin jamhuriyar can wajen Sablanka Masaka. Ya yi matuƙar ƙoƙari yana zuba waƙoƙinsa. Wani producer ya mita muwa Samaka ya ɗauki nauyin Naira Marley na gudanar da wannan waka. Naira Marley yana ɗan yin Yahoo Boys ɗinsa, yana yin abubuwa, ya tara 'yan kwabba, ya tara 'yan canji, ya zama babban shegen mawaƙi wanda a yau duniya take proud da Naira Marley, take proud da shi. Naira Marley a yau ya zama mawaƙin da yake iya ɗaukar naira dala 800-700 ya ba wa mutane kyauta. Suna matukar alfahari a garin Lagos. Babarsa tun daga nan kakarta ta yanke saƙa daga gashin masara, yanzu ta zama a ƙofar gidanta ake layi. Iya abincin da karnukan Naira Marley suke ci aka baka kuɗin, wallahi ka gama arzikiyar abada. Ɗaukaka kenan ta Allah da bai sa girman kai a kansa ba, ya tsaya ya koyi abu tsayin daka. Wannan abokin nasa kuma har yanzu suna tare, yana matukar alfahari da shi. Naira Marley ya fara jonewa da mawaka a 2019. Ya haɗu da su Davido, ya haɗu da su Wizkid, wanda su ma nan gaba za mu kawo muku tarihin kowanne daga cikinsu. Mun sanya akai asalinsa da komai nasa, kamar yadda babansu Naira Marley take gasa masara a bakin titi, kowa da irin sana'ar da uwarsa ta yi a cikin wannan mawaka. Naira Marley bai yi girman kai ba, hammar kaɗe ya yi a ƙasan gada, sannan ya yi tallan gawayi a ƙasan gada, ya yi a caɓa a garin Lagos, wata unguwa da ake kira Nyambansaka. Wannan unguwa ya yi matuƙar jin daɗin ta lokacin da yake a caɓa, sakamakon a nan ya haɗu da wata yarinya budurwa wadda take sai da abu wacce ake kira Solata masu yasa. Wannan yarinya ta yi matuƙar san Naira Marley, matuƙa da gaske, sun kulla halaka. Allah sarki, abin da ya raba su wani saurayinta ne da ake kira Damson Ganjaguwa. Wannan saurayin nata ya yi matuƙar raba shi ne lokacin da Naira Marley ba shi da ko sisi. Allah sarki, ya je wajen iyayenta ya ba su kuɗi aka aurar da ita. Naira Marley ya shiga damuwa matuƙa, shine sanadiyar fara shaye-shayen Naira Marley.
domin ya kauda wannan damuwa sai wasu abokanansa suka ba shawarar me zai sa ya sha ɗan wannan wiwi ya ɗan zuƙe ta ya ji abin da ya sa ya samu sunan Naira saboda yana son kuɗi ba sana'ar da ba da ya samu kuɗi sannan ba shi da buri da ya wuce ya je ƙasar Mali da ya haɗa wannan suna sai ya zama Naira Marley sai wasu suke ce mai Malian saboda shan ganja abin da ya sa yi shaye-shaye tun daga rabuwarsa har kawo yau Naira Marley yau wiwi farin sani yana mugun shan wiwi. To kun ji tarihin Naira Marley kenan daga bakin A.K.A Baluke mawaƙin hip hop upcoming artist. Na bar ku lafiya ku huta da wannan freestyle din. Haka za ku karba ku ce ni lokacin yana gasa masara babansa tana gasa masara yanzu gashi ya zama dan gata. Hey bye bye. Wannan mawaka ku biyo mu nan gaba don jin shirye-shiryenmu